Ku danna subscribe ku yi like don bibiyar shafinmu. Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na labaran safiya. Kafin mu ci gaba ga kanun labaran. Turka-turka ta ɓarke a inda sojoji suka kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bazoum. Sannan kuma za ku ji cewa jami'ai masu gadin gidan yari da kuma 'yan sandan farin kaya sun ba hammata iska a bakin kotu. Sannan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya kasance ciyaman na ECOWAS, ya yi Allah wadai da yunkurin da sojoji suka yi don kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bazoum. Ga cikakkun labaran. A jiya ne Laraba aka tashi da turka-turka da fargaba a ƙasar Nijar, inda aka samu husuma tsakanin sojojin gari da kuma sojoji masu tsaron fadar shugaban ƙasa. A inda yunkurin juyin mulki ya taso, sojojin suka damƙa wa shugaban ƙasa Bazoum takardar signing domin ya yi murabus. Shugaban ƙasa Bazoum dai ya yi taurin kai na ɗan dakiku masu tarin yawa. Daga bisani kuma shugaban ƙasa Bazoum ya sanya hannu a inda ya yi murabus. A yanzu dai abin da ke faruwa a ƙasar Nijar shine sojoji sun karɓe mulkin ƙasar Nijar, wanda su kuma wasu masu tarin yawa 'yan Najeriya suna ta fatan cewa Allah da wannan matsatsi da tsanani da ake ciki a ƙasar Najeriya, su suna fatan Allah ya sa sojoji su kwace ƙasar. Jami'an tsaron Najeriya sun ba hammata iska, wanda jami'an sun kasance jami'an gidan yari ne da kuma jami'an DSS kan shari'a da ake yi akan Emefiele. Bayan shari'an ne, daga tashi daga kotu, DSS sun ce su za su tafi da shi, wanda jami'an gidan yari ma sun ce su za su tafi da shi. A nan ne fa rikici ya kaure, aka ringa dambe har ta kai ga an yayyaga ma wani jami'in gidan yari kayansa. Shugaban ƙasar Najeriya kuma ciyaman na ECOWAS ya yi Allah wadai da juyin mulkin da ke shirin faruwa a ƙasar Nijar, a inda yake tabbatarwa da cewa shugabannin ECOWAS ba za su zuba ido ba, dole su tabbatar da demokradiyya, dole su tabbatar da an yi adalci akan demokradiyya. Don haka duk wani yunkuri na juyin mulki da ake ƙoƙarin yi ba za su lamunta ba, a inda wasu kuma daga gefe suke cewa shi kanshi shugaba Tinubu yana fargaba ne, saboda Nijar dai ita ce makwabciyar Najeriya, sannan kuma Bazoum mutum ne wanda abokin Tinubu ne, ko kuma a ce yana mugun shiri da ƙasar Najeriya. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan labarai namu na yau. Wassalam. Kuma na subscribe, ku yi like, ku yi comment don bibiyar shafinmu.